wani bawan Allah yana tafiya a jeji, sai ya ga hadiri ya gangamo. A cikin hadirin sai ya ji ana cewa iski hadikata fulan, ka je ka shayar da gonan wani. Yana tafiya ya ji a cikin hadirin an ba ma hadirin umarni cewa ya je ya zubar da ruwan a gonan wani. Ya ce sai ya ɗaga kai, yana ɗaga kai sai ya ga hadirin yana juyawa, yana karkata ta inda aka ba shi umarni. Ya ce shi kuma sai ya ce to zai bi wannan girgije ya ga a ina ne wannan gonan take. Hadiri na tafiya yana binsa a baya, sai da girgijen ya je cikin waɗansu duwatsu sai ya zub da ruwan. Wannan mutumin sai ga kuma to ai ba gona bane, to amma sai ya lura ruwan da ya zuban yana ta malala, yana bin wani 'yan su kwarurruka, sai ya ga sun nufi wani gona. Sai ya sake bin inda ruwan suka yi, sai je ya samu wani mutum da manjagara a hannunsa yana buɗe hanyar ruwa. Sai ya ce mishi, malam don Allah me sunanka? Ya ce sunana wani. Sai ji shi ne sunan da ya ji a hadirin an ce ya je ya zubar da ruwa a gonan shi. Sai ya ce to tafiya nake yi, wannan girgijen da ya zo da wannan ruwa da yanzu yake shiga gonanka, ina tafiya na ji an ce mahadirin ya zo ya shayar da gonanka. Ya ce mishi, malam don Allah me sirrin abu? Ya ce amma iskulta haka. Ya ce to tun da ka faɗi haka, ya ce wani tsari na yi kaina tsakanina da Allah, an ne an zuru fi ma ya fi minha. Ya ce duk lokacin da damina ta yi na shuke gonana, ya ce nakan dakata na ga abin da za a samu a gona. Ya ce duk abin da aka samu sai in kasa shi gida uku, fa a tasaddaku bisulsi, sai in ɗauki 1/3 ɗayan ukun amfanin. Ya ce sai in raba wa miskinai da fakirai. In ma zakka ne ai 1/10 zai bayar. Ya ce to ni na tsara ma kaina duk abin da gona na ta fitar zan kasa gida uku, kaso ɗaya in raba wa fakirai da miskinai, wa akulu ana wa iyali thuluthan, 1/3 sai in kai gidana mu ci da iyalaina, wa aruddu fiha sulusa. Ya ce sauran 1/3 da ya rage sai na ajiye, in damina ta yi sai na sayar in sake dawowa in ci gaba da noman. Jama'a mun ji akan wannan ubangiji ya mishi baiwan shayar da gonansa. Jama'a mun ji in fa da ka sa dukiyarka a hidimar bayin Allah, zaka ga ababen mamaki.